bar ni asara. Amsat traveling dan sa'a ta ko ina yayi riko da rabbana. Kaunar rasulina an bata gyara. Assalamu alaikum. Barama. Haba alajin Allah. Ina zaune a nan wajen. Na ga sai zuwa kake ta dawowa. Wallahi barama na wada hannun sai. Hasbunallahu. Ina na mai dili. Da awakai na dinna nan baya duk an sai da su. Na je mai biza na wada hannun yan sadi yanzu ba ni ba kanta duk kai na ya rikice na rasa me zan yi. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Yanzu alhajin Allah da hankalinka da mutuncinka da tunaninka to ka ce kaddara. Yanzu ba ka da labarin Amsat traveling Antowa. Amsat kwarai kuwa mutanen da su har adashin gata suke yi. Za ka iya tara kuɗinka da 50,000. Za ka iya tara kuɗinka da 100,000. Idan ka gama haɗa kuɗin nan suka zama jibilla ka zo ka ce ka fasa za su ɗauko wannan kuɗin su danka maka abin sai ka. Amsat ka ce? Amsat traveling Antowa. A ina suke? Ai suna da akan titin Yahaya Gusau. Amsat traveling Antowa kuma suna da reshe kala-kala gurare da dama. Masha Allah. Yahaya Gusau ka ce? Kwarai kuwa. Baran ma daɗi na da kai lissafi. Mu tafi Amsat traveling Antowa. Mu je. Amsat traveling Antowa. Tawagarsa ne don ba ya nuna kyama kowa mutan birni da karkara. Ahmad Muhammad nauyin kowa ya ɗauka. Haihuwar sa'a maja gaba ka tafi na maza